A ɗauka! Hey! Amine! A ɗauka! Ka taho a ɗauka. A ɗauka! Hey! Idan ina waje, wannan ya zama kamar murɗa sautin rediyo ko in ƙara ko in rage shi yadda nake so, sai abin da na ce, wannan ikon nawa ne. To yanzu na ba da umarni. A kanta! Mun kwata-kwata ma shawarar ki a ba ta ɗauka ba ce, a ba da Allah. Ashe ma gare bugaggen da ke hajiya. Abin da za a yi, zan muku abu na hankali, zan je in lalibo taska. A kawo shi nan gidan, a zaunar da shi a tambaye shi a musulunce inda ma ya ɗiba. Kuɗin nan a dawo da su a kasafi. Idan bai ɗiba ba, sai a ƙyale shi kuma sai a sa mai ido. A hankali duk inda wahainiya ta nufa ba ta wuce jikin ganye. Ba ba haka ba ne? Haka ne. Amma kya zo mana da wani auka a yi wurin baban to. To in haka ne kawai mu je mu rufa baban da duka mana kawai. Ba hajiya. An gane mu gaggan ma da ke. Wallahi. Ai dan Kombo zan maka rashin mutunci dan ni ba na ji ba na gani in ka taba uwata wallahi. Ka kama kanka wallahi yanzu zan karta maka.